Kaga sunan shi ma a totan Paris. Shi kadai yake tabbar ku. Ai ba ba na ai ba. In kai gabas har Miami inda aljanu ba su zuwa an san Alhaji Mamman Shata yamma har luhuluhu mawaƙa rana an san Alhaji Mamman Shata arewa hajji mai dabin nan agadan an san Alhaji Mamman Shata nan kudu ko har lahiran mahotan hutuwa an san Alhaji Mamman Shata duman kada mai kashe raƙumi bijin ta faransi da Shata ya dawo Amerika ya zo man da gudurin turanci tara kaga na san 2 minutes. Na san an kamen, na san no problem, na san taki barma, na san good evening, na san taki off, na san no good, na san bar good. In ka bani kuɗi na iya kirga 200 naira. Kuma kada mai tallan ku. Ka ga bayan arna arna ba su ga bayan ka ba. Tun da ka zauna hutuwa hutuwa ta yi kyau. Ta ba fon Amerika. Sha da ba ba Amerika. Kumba abu lai labbi shada baba Amerika anna taba kumba abu lai labbi shada baba Amerika bandigiri bin Amerika shada baba Amerika akwai digirin munanan Najeriya an bandigiri Amerika shada baba Amerika bandigiri bin Amerika shada baba Amerika mama kumba abu lai labbin shada baba Amerika wancan mai tahiyya da ƴan adam shada baba Amerika kai su cikin filin fagen wata shada baba.